wani iskancin da zaka yi in dai ka san zai biya ka kai in ka gama ka roki Allah babu mutum kwaya ɗaya mai biliyan ɗaya ta halak akwai haram a ciki kowaye shi in dai arewacin Najeriya ne saboda haka in kun ga yana abu na kudi ne samun ido dan ba dinawa zan yi ba dan wani sa dan kunne yin tatu ban ma fara ba tunda ku ba za ku ibe mu da dala ba za ku ibe mu da pounds ba za ku ibe mu da euro amma su mu da dala sai mu zo mu dinga zama sai mutum ya gama waka shi da fim din shi dan ciwon naira miliyan ɗaya a dinga post namu ana cewa ku taimake mu cikin tsashi shirya ga kyautar miji ba magana ta ce ba wanne za ki ji. Amma ni fako for my own irin opinion tunda Sojaboy kana da ina ji mutane suna cewa kana da rufin asiri alhamdulillah kana da kuɗi so bari ka ji abin da yake faruwa da influencer na TikTok na kudu kana ji akwai wani waka salamu alaikum da aka yi zaka ga har mu yan arewa mun using waka wallahi ba wai wani abu bane ya saka wani kuɗi ne da bai kai kuɗin da maybe yanzu kake kashewa kake wannan bidiyon da ba su da wani amfani ba aka rarraba wa amfani gashi kun fi kallon aka rarraba ma mutane wannan mai followers kaza a raba mishi 5,000 mai followers kaza a raba mishi 50,000 mai followers kaza a haka an using sounds din nan mutane sama da fiye da tunaninka ka gane so idan wannan kai ya fi maka abun da kake yi nan a cikin mutunci mutanen mu ka taimake su mai 3,000 mai 5,000 zai hau sounds ɗinka mai 10,000 mai 30,000 mai 50,000 za a hau ka gane za ka yi trending ko ta ina kuma za a san ka amma wannan kuma mutum ko yana da bayi da mutunci ka gane irin dan iska ne dole zai ji tsoron yan arewa ya hau wannan wakan so wannan wakan ma dan trending ne baya jin tsoron Allah yan arewa yake jin tsoro. Wannan ita ce ƙarshen tattaunawar masu kallo ku sa mana ra'ayinku a comment section kar ku manta da subscribe.